amfanin daddawa guda 99 a jikin ɗan adam. Barka da zuwa tashar cuta da magani TV. A wannan tashar za mu dinga kawo muku magungunan cututtuka kala-kala na gargajiya da yadda ake haɗawa da kuma yadda ake amfani da su. Daddawa dai a Hausa, mafi yawan jihohin arewacin Najeriya a Sokoto suna kiranta da suna daddawa, a harshen English ana kiranta da suna locust beans cake. Kabilar Tibi suna kiranta da suna nune, Yorubawa suna kiranta da suna yere, su kuma Kanuri suna yi mata suna da runo, a harshen Ibo suna ce mata ogiri, su kuma Fulani suna kiranta da makari. A iya waɗannan harsuna suke nuna cewa kusan kowace ƙabila a Najeriya tana amfani da daddawa, wadda a mafi yawa ake yi da ɗiyan ɗorawa. Ko baya ga Najeriya, a ƙasashe masu yawan gaske a Afirka suna da waɗannan itaciyar da ake sarrafa ɗiyanta a mai da su daddawa, kamar Sudan, Sierra Leone, Côte d'Ivoire, Senegal, Chad, Gambia, Cameroon, Zaire, Guinea, Ghana, Mali, Niger Republic, Burkina Faso, Togo, Uganda da kuma Benin Republic. A mafi yawa mun ɗauka cewa talaka marasa ƙarfi kawai ke amfani da daddawa, ba tare da la'akari da amfaninta ga lafiyar jiki ba. Wani zai gwammace gwara ka bashi naman naira 200 da ka bashi daddawa ta naira 500, bai san yana hana wa jikinsa wasu muhimman sinadarai masu amfanar jiki a baɗini ba. Wasu kuma sun ɗauki daddawa a matsayin kayan wari, waɗanda kayan gyaran abincin talaka ne kawai. Abubuwa da dama masu amfanar jikinmu mukan yi watsi da su, ko don rashin ɗanɗanansu a baki ko rashin ƙamshin da suke da shi. A hakika daddawa tana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. A kaɗan daga cikin muhimman abubuwan da ke ƙunshe a cikin daddawa: tana ɗauke da kashi 29 na lipid, akwai kashi 35 na protein, akwai kashi 16 na carbohydrate, akwai fat, akwai calcium, akwai ash, akwai fiber, akwai carotene, akwai vitamin A da ascorbic acid da kuma vitamin C baki ɗaya. Daddawa dai tana daidai da sinadarin cholesterol. Sannan daddawa tana taimakawa don inganta lafiyar idanu. Kuma daddawa tana taimakawa don narkar da abinci. Kuma daddawa tana maganin bugun jini da yawan hauhawar jini. Duk wannan ya biyo bayan binciken da wasu masana suka yi, wanda aka wallafa a mujallar mai suna Science Journal da ke a birnin Dakar na ƙasar Senegal, inda suka baiwa ɓeraye don su ga ko tana daidai da gudanan jinin a jiki. Daga ƙarshe dai sakamakon ya nuna cewa yawan amfani da daddawa yana taimakawa don rage bugun jini a jiki. Ana amfani da ganyen ɗorawa, bayan an tafasa shi sai a yi wanka da ruwan, yana magance zazzaɓi da yawan kasala da ciwon jiki. Tana daidai da aikin abinci a cikin jiki. Sannan tana faɗa da ƙwayoyin cuta, tana ɗauke da sinadarin tannins waɗanda ke da amfani wajen tsaida gudawa. Sannan kuma sassaƙen itaciyar yana maganin gyambon ƙafa ko na fata a jiki. Har wa yau ana amfani da sassaƙen a maida shi gari, a dinga amfani da shi don maganin kuturta. A can ƙasar Côte d'Ivoire suna amfani da ganyen da sassaƙen ɗorawa don maganin zafin jiki na zazzaɓi da kuma wasu magungunan iska. Idan kana fama da yawan tashin zuciya a duk sanda ka ci abinci, to dinga amfani da daddawa ka gani. Idan kuma kana fama da ƙarancin jini, to ka zinga shan miyar daddawa. Ganinka zai inganta, daddawa tana inganta lafiyar ciki. Sannan tana gyara yawu
ta yadda zaka rika cin abinci kana jin dadin dandanansa tana kuma taimakawa garkuwar jiki dan samun damar yakar kwayoyin cuta a sanadin ta na samuwar vitamin C sannan daddawa ta fi aiki a cikin miyar kuka musamman idan aka saka mata nama amfani da miyar kukar da aka girka da daddawa tare da tafarnuwa na magance basir da cututtukan ciki da fungal da sauran kwayoyin cuta yanzu saura abu dai kacal ya rage muku kunshi ne ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa sanarwa da zarar mun dora sabon shiri a sanar da ku akan lokaci